ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka so ce, san maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsibiri. Adamu Hussein. Small. Ka san ɗazu malam ya yi wata magana aji. Multiply ne ko menene? Multiplication table. Multiplication table. A cikin kafin ta sai gara mu dan ta taba abin dan idan ya zo muka shiga ajin nan ni tsoro na nake kawai ga an samu zero. Na san zero. Ya kamata gaskiya mu yi rehearsal, good rehearsal. Baran tuna yadda ya koya mana. 2 times 2 times 2 2 times 3 2 times 1 200. 2 times 1 200. 2 times 1 200. 2 times 1 200 ka ce ai. 2 times 2 4. Haba. Biyu so biyu hudu. Ka ce 2 times 1 200. Haba. Baka ajin ne aka koyar kai baka ji bane? A bacci nake lokacin. Amma tsakaninka da Allah tu ne. Shi ne mana ba aka je ka sa tuwon a je jaraba kai ka gano. Shi kenan na san ka da dogon baki. Saura ka je ka ta yaya dana a makaranta. Ne shi kenan kowa sai ya ce munafiki munafanci mu nake wai. Yanzu dai ba wannan ba. Akwai 50 nan da Allah zan baka. A can karan ma baka bani ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Adamu sun da Allah kuma dan ba mu waje zan yi magana da ku. Za ki yi magana da ni Hauwa? Wannan tashi. Allah dan ba mu wuri da Allah. Hauwa bismillah Hauwa zauna mana da Allah. Adamu Husaini. Na'am Hauwa. Dama na zo ne in ƙara gaya maka cewa ni fa har yanzu ina sa. Allah Hauwa. To ai ni ma baki sani ba Hauwa tuntune dama ni ma kina cikin raina. Kai gaskiya na ji daɗi da wannan ranar wallahi tallahi. Kai Hauwa ai ni baki sani ba. Kawai dai kunya nake ji ne in zo nima in ce na dawo ina son kiɗan nima. Kin gane? Amma yanzu tunda Allah ya sa kin Hauwa Hauwa. Hauwa kawo ta nan. Yaya! Baba na kiran ka tashi ka je kai makaranta. Tashi ka. Lafiya la wallahi. Ya lafiya na ganka nan tsaye. A zan ansa sako ne. Sako to ya magana da kace mun kai da kai. Ka bari za mu yi shi wata rana. Mu je mana. Dan Allah ka tafi da Allah. Ba mutune na mu je mana. Dole sai na tafi da kai. Da Allah je ka da Allah. Ba ta mu rai. Ana maganar soyayya da Allah kana wannan. Hauwa, ajiya Hauwa. Ajiya Hauwa iko Allah. Hauwa. Adamu Husaini. Uwa zan kaɗa ziya kenan. Kai Hauwa, wallahi Hauwa daman ba wani abu bane wallahi. Kin san a baya da can kin ce kina suna ko ba haka ba? So na canza shawara ne. Na ce to ni ma na amince ina son ki din. Ajiya Hauwa. Da Allah Hauwa a bada fulawan nan da Allah. Adamu Husaini. Fulawa kake so in baka? Zai hana Hauwa.
To za ka iya rufe min idonka na minti. Haba Hauwa, ai ni ko na awa ɗaya ne sai na rufe ido na. In dai za a bani fulawan nan. Ka rufe idonka. Yawwa Hauwa. Yawwa Hauwa, shinshina min a hanci ma kafin a bani. Ok, sai an kikkinsa. A bani fulawa Hauwa. Idan za ki bani da Allah ki fara shinshina min shi a baki tukunna kafin ki bani da Allah. Adamu Husaini, Na'am, fulawa Hauwa. kake so in baka ko? Eh, Hauwa. To buɗe idonka ka ansa. Yawwa. To kai banda munafunci. Ka rasa wanda zaka kira so sai Hauwa tawa. Ko? Ya fikin. Aba Hauwa ka muka yi Shiru. Ai Hauwa, wallahi ban tabbatar da cewa kina sona ba sai ai wallahi ta. Ka sha kenan wai kana tunanin dan naje na kira ka san ka nake yi? Na kira ka ne dan ka ga abokinka zai ci amana. Ni ka je je. Wai tafiya fa suka yi. A'a, ba tafiya suka yi ba dawowa za su yi. Na zo. Bari a tambaye Togun. Dama akwai wani tambaya da nake so ne miki. Wai menene ke tsakanin babanki da baban Usman? Na fara da haske suke su faɗa. Wallahi shine abin da nake so na tambaye. Wallahi ranar nan sun kusa yin faɗa a cikin makaranta da ƙyar aka raba. Dama akan wannan maganar ne ta tsaye da ni? Hauwa, ina so ki sani. Abin da ke faruwa da baban Usman da mahaifina. Ni kaina ban san tsakaninsa ba kuma ban san abin da ya haɗa su ba. Amma ni na san cewa har yanzu kina son Usman. Idan ko baki san shi ki rantse da Allah ki ce ba kya son sa. Aisha, ina so ki sani. Kin san dai a da na so Usman ko kuma na dawo na ce ba na son sa. Ya kamata ki gane na san kina da hankali. Ya kamata ki sani na daina son Usman. Kin gani ko har yanzu tana son shi. Tunda ba gashi ba an ce ta rantse ta ki rantsewa. Lallacin ki gaya ma wanda bai sani ba ai mun san kina son shi. Kuma me na kallo na? Yawwa, bari mun gaya mu. Yanzu mun je can bayan makaranta muna zaune wajen blackboard din nan inda ake sa notice muka iska da suna magana akan babanka da wani. Bari in gaya mai, bari in gaya mai. Ai da Hauwa sun taya Khadija. Kai ka san kwata fi miji ya mai. Ai baka sani ba, ko jin su mun kai suna munahuci wai mi haɗa babanka da baban Khadija. Ko wanda ya sake mun gulma sai na mai abin da ba ya taɓa tunani ba. Kun san halina. To munafukai. To ba sai kun zo kun gaya mai ba, dama zan zo in gaya mai saƙon da kaina. Ku ba kawo gulma kuma na ci. Za ku iya wucewa ko?
Kaga zo nan. Zo nan. Daga yau sai yau dukkaninku duk wanda ya sake kawo min maganar wani ya ce wani abu sai muku rashin mutunci. Banza ya ba ku duk wani abu da Allah na nan. Ku je muku nota. Ka tafi mana har da kai. Mun yi magana da kai akan magana mahaifina da mahaifinka. Ya gaya maka cewa ban sani ba, ban san me kuma musabbabin faɗan ba. Sannan kuma kai mun magana akan soyayyanka a yanzu. Na gaya maka cewa na daina son ka Usman. Duk da haka bai ishe ka ba, sai da ka turo min Hauwa da Aisha sannan su zo su mun magana domin su ji daga bakina. To ina so ka sani Usman, ba sai na tsaya ina ƙara maimaita maka kalman da nake gaya maka ba. A yanzu na daina son ka. Duka wani abubuwan da kike faɗi ba zan ce miki komai yanzu ba. Mafi girman kuskure kuwa mutum ya dawo ya ce yana son ka, kai da kace kana son shi ka ce ba ka son shi. Wannan ita ce yaudara. Ba zan ce miki komai ba. Ni da abin da kawai na sani cewa har yanzu ina son ki. Usman kenan. Mafi girman aikata kuskure a rayuwa kaso wanda ba ya son ka. To ka ji da sai me, na san cewa har yanzu kina so na, kuma dole wata ran zaki dawo ki ce kina so na. Ya kin wani tashi kuma ki zauna mana. Ta yaya zan zauna a inda ka zauna? Shikenan. Dama magana na zo ne miki. Ranar na ga mahaifina da mahaifinki sun so su rigima a cikin makaranta. Abin mamaki shine dama sun san juna ne? Ban sani ba. Ka ji da ki faɗa min gaskiya. Da gaskiya yanzu ba kya so na? Ba na son ka. Da kake cewa? Na ce iska na har da mai kayan kara. Yes, yes. Kai ba ka cire kanka domin Hauwa ta malamci. To ai gwara ni Hauwa. Tana ja min aji ne, bata fito fili ta ce ba ta so na ba, ta tsane ni kuma ta galla min mari kamar yadda ake maka. Naji. Naji. Khadija ta mare ni. Kuma ita ta ce tana so na, daga baya ta ce ba ta so na. Kai kuma fa ko dan Daudu ba zai abin da kai ba. Ka ce ma mace ka kasa faɗin mata tana son ka. Ka kasa faɗa mace cewa kana son ta. So, let me assure you, ni da kaina nake gaya maka yanzu aka cewa with time sai na yi wini soyayya ta kai kana nan kana hauka. Ai ko lokacin ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a gabanka Hauwa za ta ci gaba da ba da namiji lollipop kana gani. To ai kowa ya ganka ya san cewa halin karnuka kake baka DJ yanzu. Guys, who let the dogs out? Ina jin ka. Abin jama'a ku ne na ƙarshe. Malam, idan ɗanka ya ƙarfin ka, ni ne zai ƙarfi na ba. Duk wani manufanka da kai da ɗanka
akan ka tura ɗanka ya je ne mai yata. Na gaya maka ka tarka yata yaƙi. Da haka ka da karki. Ban son ƙarƙar shi, this is the last time. This is the last one I da na zo nan gurin. Ka haɗa karki, ka ja mishi kune. This is the last time. Dakata. This is the last time. Kaga, jimana, idan ka isa dawo kamar kalmar da ka gaya mu a baya, waye kai? Aikin banza aikin wofi kawai. Dan mayarin na sai taimaki ƴar kama? Haba Khadija, ya kamata ki saurare ni mana. An taso tun daga makaranta ana ta miki magana kin banza da ni. Ya kamata ki ji abin da zan ce miki. Ban san iya kalmar da zai amfani da shi ba wajen baki abu. Tunda yanzu na zo har kofar gida sai ka kyale ni ka wuce ko? Har yanzu kina so na, kawai kina bani wahala ne. Ki rantsuwa da Allah cewa kin daina so na Khadija, sai na hakura. To shikenan, ba amsa kake jira ba? Ina zuwa, ka jira ni. Khadija ba zan bar har kofar gidan nan ba har sai kin gaya min cewa ba kya so na. Khadija ki ka taurare shi ma. Kabila me haka? Wannan shine amsan tambayan da ka mai kuma wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan maka. Kika watsa mai ruwa? Na watsa maka kuma abin da zan maka wallahi sai ya fi wannan. Lalle za ki san cewa yau kin aikata babban kuskure kuma wannan abin zai zama darasi ga wasu mata. Zan jura kowane wulakanci amma ba zan jura wulakancin mace ta zuba min ruwa ba. Gidana? Iyata? Haka ka buga mata. Ko ka buga mata ce? Ba za ka buga mata ba. Ungo. Buga mata. Ka buga mata ce. Wannan makan nake. Ka gaya maka ban shi ni ne mishi wani aiki ko idan baka ji ba kuma zan ci ubanka ban nan gurin ka ban nan gurin ni in yi haƙuri kan wannan ɗan banza me ban gaya miki ba Take it up! Usman! Usman! Allah ku kira mai wata da Allah ka kashi asibiti da Allah. Usman! Ana jimar da Allah, sama.